Maganar gaskiya dangane da batun sauya kuɗi a Najeriya ita ce, mafi akasarin mutane zaton su dangane da sauyin wannan kuɗi shine an sauya kuɗin takarda ne da kuɗin takarda, wadda silar haka wasu ke tsammanin cewar da zarar an daina amfani da tsofaffin kuɗaɗe sababbi za su wadata, sai dai kuma sam abun ba haka yake ba. Da kwai wani boyayyen al'amari wanda gwamnati bata fayyace ba, su ma kuma mutane ba su fahimta ba. Saboda haka mai sauraro kana da buƙatar kashe kunne domin kuwa wannan jawabi zai fayyace maka wannan abu dalla-dalla. Da fari dai abin da muke so ku gane shine gwamnati samsam ba ma sauyin kuɗi ta yi ba, kawai launin kuɗin ta sauya. Saboda haka fayyataccen bayani kuma anan shine asalin abin da gwamnati ta sauya shine tsarin yadda ake amfani da kuɗaɗen, daga kuɗaɗen takarda zuwa lambobi, wanda a turanci ake kira digital currency, bi ma'ana na'urarren kuɗi, wanda a fayyace kuma shine waɗannan lambobi da kake gani a bankinka a matsayin kuɗi. Wanda duka waɗannan bayanai ba wai da ka maka faɗe su ba, akwai sinkin hujjoji da za su tabbatar maka da haka, wadda babbar hujja ta farko wadda ita kadai ma ta wadatar a nan ita ce babban bankin ƙasa wato CBN sun ce adadin kuɗaɗen da suke zagaya a hannun mutane sun kai akalla naira tiriliyan 3 da biliyan 200 da yan kai, amma kuma sai ya zama na cewa adadin kuɗaɗen da aka bugo na sababbin kuɗi shine wannan naira biliyan 200 da yan kai din, wanda hakan ke tabbatar mana da cewa tiriliyan 3 daga cikin tiriliyan 3 da biliyan 200 da yan kai dukansu kuɗi ne na lambobi, babu su a matsayin kuɗin takarda. Wanda da iya wannan lissafin idan kai tunani a kwakwalwarka zaka gane cewa adadin kuɗaɗen da aka buga ba za su wadaci ko da wata jiha daga cikin manya-manyan jihohin Najeriya guda ɗaya ba. Saboda haka dan uwa idan har ka fahimta, hakan na tabbatar maka da cewa za a mugun takaita amfani da kuɗaɗen takarda a dawo amfani da kuɗaɗen intaneti, wanda a turanci ake kira digital currency. Saboda haka dan uwa a halin yanzu korafi samsam ba naka bane, abu mafi a'ala kawai shine ka nemi mafita. Saboda haka in dai ka san kana hada-hadar kasuwancinka daga kuɗaɗen da suka kama daga naira 200, naira 500 da kuma naira 1000, to kai gaggawar antewa zuwa ga wakilan wayar da kai da ke garinku, domin kuwa a nan ne zaka samu mafitar da zaka yi amfani da ita wajen ci gaba da kasuwancinka ba tare da ka fuskanci wata matsala ba. Korafi dai ba naka bane, idan kuma zaka yi ka yi shi bayan ka samu mafita. To ai shikenan.